a yau da nake magana muna cikin takaici da damuwa akan wani fim da muka ga an yi tallashi wai shi makaranta, kuma dama mun san me yake gudana. Mun ce waɗannan makiya Allah ne, makiya annabin Allah ne, makiya musulunci, mun sani. Duk abin da zai keta mutunci, ya fidda san addini, ya yada alfasha, waɗancan suna biya a yi. Ba komai ake ba don a samu abin duniya, za a samu, amma za su ga yadda Allah zai yi da su, ko ba daɗe ko ba jima. Kalmomi na batsa, iskanci, tsabage, ƙarshen abin da za a yi na lalata. A koya wa matasa zinace-zinace da maɗugo da ruwaɗi da duk abin da Allah ya hana, abin da ake a Turai da yaren Hausa. Lalatacce bara gurbi wanda ba na jin a raina musulmi ne, an yi hira da shi wanda ya shirya wannan fim, ba wanda ya isa. Ai muna da yanci, kana da yanci, amma Allah zai maka hukunci, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka ga yadda Allah zai yi da kai. Wai yana ganin cewa ai ba wanda zai kama shi, tunda yana da yanci zai abin da ya ga dama. Ai ba a Kano ne ba, hukumar nan ba za ta iya. Wallahi Allah zai iya da kai, ka jira ka ga yadda Allah zai yi da kai. La'anan ne makiyin Allah, Allah ba zai kyale ka ba, wallahi Allah ba zai kyale ka ba. Za ka ga yadda Allah zai yi da kai, wallahi Allah ba zai kyale ka ba, wallahi Allah ya fi ƙarfinka, Allah ya fi ƙarfinka. La'anan ne, kuma za ka ga yadda Allah zai yi da kai. Zan yada fim ɗina a YouTube, ai ba wanda ya isa, ka je ka yada, kai ai kai blue film, ka tsirara su zo su yi. Allah ba zai kyale ka ba ga tura suna yi ba, me yayi? Banda irin wannan da yawa muna ganin fina-finai, masu shirya fina-finai ɗin nan sun ce da yawa daga irin waɗannan ba a Kano ake yi ba 'yan Kano ba ne, amma suna yin yaren Hausa, kuma ana cewa ƙarƙashin Kannywood shi abin nan gidan abin nan na Kano, amma hakika wasu ba a Kano ake yi ba, kowa 'yan Kano ba ne a can wani waje. Amma ina ake tallatawa, ina ne cibiyar tallar, ina ne ake da customers ɗin? Mafi yawa a Kano za a kawo. Don me? Saboda an san Kano gida ne na addini, Kano gari ne wadda suke masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk abin da za a bata Kano a shigar da barna sai an yi. Saboda me? Ba abin da yasa wa ma nakamu ba su Kano ba sai dan san Allah da Annabi, sai an lalata Kano, sai an zare san Allah da Annabi da san addini da kishi a cikin zukatan yan Kano. Wallahi ba su isa ba, Allah ya fi karfin su, Allah ya fi karfin su. Ka je ka shirya ma fim tsirara, su yi tsirara, ka yada ka gani, ka ga yadda Allah zai yi da kai. A yanzu ma Allah ba zai kyale ka ba. Muna kira ga yan fim waɗanda suke suna ƙaunar Allah da ma'aiki, tunda ya zama sana'a ce larura, mun yadda, amma ku tsaya ku yaƙi waɗannan lalatattun mutane, ku fito ku bayyana bara'aku daga gare su, kuma ku zare duk wani makami da iko da kuke da shi ku yaƙi irin waɗannan lalatattu, duk abin da za ku iya, domin su suke sanya muku, ku da kuke cewa kuna ƙaunar Allah da manzo, ba kwa nufin ku lalata ɗabi'u da tarbiyyar al'ummaku, to ga waɗanda suke can gefe suna yin abin da zai shafa muku kajin kaji, sai ku miƙe tsaye ku yaƙe su.